Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da jama'a. Okay, yau ina so in yi magana akan mazajen aure da matayen aure. Sai kaga idan sun samu matsalan da bai taka kara ya karya ba, kowa yana kiran dangin shi yana gaya mishi. Sannan ma the worst part din shine idan namijin yana da number iyayen yarinya, sai kaga daga tai laifi sai ya dauka number su ya kira su. It's not good. Ask yourself, am I not too old enough to take my problems to my parents? Kuma daga karshe ku ne za ku zo ku shirya ku zama daya. Iyayenmu nan idan ba za mu kai musu, idan ba za mu musu abinda za mu faranta musu rai ba, koko mu ce su taya mu addu'a. Ban gan amfanin kai musu damuwa ba, saboda mu idan mun iya yin bacci su ba za su iya su yi bacci ba. Abin nan zai dinga damun su wanda ba ma tsammani. So please learn how to keep your secret to yourself, okay? So na barku lafiya.